kakka ya fariya kakka nuna wani talaka ne kakka nuna kai ku masu kudi kuke kakka nuna kafi karfi ne kakka nuna kazan ka da yana sayan kazan shi babu kyawu wannan nasiha ta farko da mutanen annabi Musa na kirki cikin su suka wa Fir'auna suka wa Karuna Allah ya yadda da ita ya dauko ta ya samu ne cikin Qur'ani suka ce mai inna Allah la yuhibbul farihin Allah baya son masu fariya Allah baya son masu fariya masu bugun gaba suna cewa ni adda kaza ni adda kaza na fi ga